ba wanda ya kai na girma kamar sa. Ai ita teku ta zarce mai su da koma. Kamar a kwari a ce ma da koma, ka kwatanta koma da giwa a nama. Akan halittu misalin na yi ma misalin da na ba kuma ya yi kusa. Mai girma da gwarzo ma ba wanda ya kai da girma kamar sa. The best prophet in the nations, the only shadow there in Mahasha. La ilaha illallah. So loud in the sour. Manzan mu Kano, udul all the town. We must say thank you, sa. Mai girma da gwarzo ma ba wanda ya kai da girma kamar sa. The arrangement of him get ladder because Allah put defense in the border. I must thank him good leader. Peace and progress and the other. He hold them Islam was pleasure. Mai girma da gwarzo ma ba wanda ya kai da girma kamar sa. Manzan mu Rasul sophisticated. He has correct and very interested. He is handsome. Even in the posted. Mukhtar Rasul is educated. Man of the people with his pleasure. Mai girma da gwarzo ma ba wanda ya kai da girma kamar sa. Kai o wadene uku ga hande wala ko yaudara fulɓade To. dan bulba su te Muhammadu de. me yeddi ta On the game da he mi ta on the bijo a ƙasa. Mai girma da gwarzo ma ba wanda ya kai da girma kamar sa. Ba mai iyakance girman ma'aiki tsayin ilimin sa koye ta farki. Dan ya wuce wasafawa da baki. Sai ko in dan furta ka dan ki dauki barin fa almajiri ke bansa. Mai girma da gwarzo ma ba wanda ya kai da girma kamar sa. Ya gani sani dan maraya waƙar haƙuri da girma na biya na annabi da mai kyan masoya a wudin nake ne kanani ya haya wan alhaji shehu ne har da Musa.